gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawan na ɗanka ai cancanta ce. Gagar gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawan na ɗanka ai cancanta ce. Wahidin ahadin samadin Allah da kai zan farawa. Sarkin kyauta Allah taskar ka ba ta karewa. Sallama da salatin kaya ila ku kai nan ninkawa. Kun Muhammad zababbi dan Amina limamin kowa. Alihi da sahabbansa da shehunai duka sun dace. Gagara gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawal da ɗanka ai cancanta ce. Tambara sai dai sarki ba kowa aka yi wa ba. Yau ba da ta dau jama'a duka an tare na ɗan babba. Gwarzon talakawan nan ɗan asali mai kyan nasaba. Dr. Ahmad Lawan an san shi ba bako ne ba. Yau ɗan masanin bada ne na ɗinsa ai cancanta ne. Gagara gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawal da ɗanka ai cancanta ce. Ai sarautar dan masani wannan ba ta rago ce ba. Sai masanin tarihi mai ilimi da sani babba. Mai kyakkyawan hali ba mai munin hali ba. Kuma mai kishin jama'a sosai ba mai son kai ba. Mai irin wannan ɗabi'ar rikon sarauta ya dace. Gagara gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawal da ɗanka ai cancanta ce. Mai ilimin addini da na zamani ya yi hadawa. Gaskiya cika alƙawari rikon amana ba sabawa. Taimakon bayan Allah dare da rana ya yi sabawa. Kuma ya rike addini kullum yana ta hidimtawa. Wanda ya falon manzo ai rayuwa ta ta dace. Gagara gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawal da ɗanka ai cancanta ce. Shi hali ai jari ne mai bin mutum tamkar inuwa. Dr. Ahmad Lawan alkhairi kai shukawa. Sanya sanya a kwana a tashi yau kana yin girbewa. Wannan ta saka ka zamo karɓaɓɓe a gurin kowa. Kowa na shaidar ka zuciyar ka ai mai tsafta ce. Gagara gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawal da ɗanka ai cancanta ce. Dandazon jama'a abadi yau sun gagar kirgawa. Yan garin kuma ga baki sun zo na ɗin sai shaidawa. Wanda ya gaza gane ka a ranar yiyo ganewa. Baiwa ta yawan jama'a Allahu ya yi lamuncewa. Sutura Allah ya yi ma yi godiya don ka dace. Gagara gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawal da ɗanka ai cancanta ce. Gagara gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr. Ahmad Lawal da ɗanka ai cancanta ce. Ginshiki na mutum fama tuni ka wuce tarkon makiya. Kwarjinin ka sake tsoro in ka taho tilas su saya. Yau kai ne bisa kansu don kai wurin Allah ka tsaya. Kuma ba ka yin sharri alkhairi shine kariya. Taimako domin Allah ga al'umma ka jajirce. Gagara gasa zaki dan masanin bada allarka. Dr.
su nan yau ko ta ina al'umma suna yin morewa. Na tuna da batu na kafin zaki da muka yi sayawa. Kai ka kare jihar Yobe haƙƙin takar a yi dannewa. Ayyuka da sana'o'i matasan ka zama inuwa ce. Gagara gasa zaki dan masanin da Allah ka. Dr. Ahmad Lawal da ka ai cancanta ce. Hakanan fannin ilimi ka taimakawa al'umma. Babbar kwalejin ilimi gashuwa kayan hidima. Tsari na ta ka gyara tushen ilimin mu ya samu zama. Matsala ta ciyawan nan ka canza kai ka hana ta zama. Kowa ya amfana dan masanin ba da ka dace. Gagara gasa zaki dan masanin ba da Allah ka. Dr. Ahmad Lawal dan ka ai cancanta ce. Gajiyayyo na kasassu ka taimaka baka daina ba. Kuma ka ɗauki marayu ka goya baka sauke ba. In har da irin dokta mata ba za su yi kuka ba. Ɗalibai na jina ba manyan godiya ba su daina ba. Manoma ne suka ce rashin irin ka asara ce. Gagara gasa zaki dan masanin ba da Allah ka. Dr. Ahmad Lawal dan ka ai cancanta ce. Yau kowa na addu'a yana faɗin alada fama. Dattijai da matasa duka naka ne ba ka kyama. Ai ka isa jagora gwarzo irin ka ake nema. Mai kyakkyawar niyyar taimakawa gun al'umma. Ai bayo ba kaɗai ba Najeriya duka kayi fice. Gagara gasa zaki dan masanin ba da Allah ka. Dr. Ahmad Lawal dan ka ai cancanta ce. Gagara gasa zaki dan masanin ba da Allah ka. Dr. Ahmad Lawal dan ka ai cancanta ce. Gagara gasa zaki dan masanin